أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna muku fatan alkhairi. Wannan wani shiri ne sabo fil wanda za mu fara gabatar muku a wannan tasha mai albarka ta Tilawa Online TV mai suna harshen Hausa. Shiri ne da zai rika zagayawa lungu da saƙo, gonaki da rafuka, karkara da kuma guraren da na tarihi ne a harshen Hausa, wanda za a rika kawo muku abubuwan ban mamaki waɗanda mutane ba su san su ba. Wannan shiri zai kunshi abubuwa da dama kamar yadda muka gaya muku: fira da sarkin noma, fira da sarkin ruwa, fira da sarkin rafi, fira da sarkin kasuwa, fira da sarkin kara wato tike kenan na shanu, fira da wato sarakunan shanu da sai sauransu. Waɗanda akwai wasu shirye-shirye da ake bayarwa ko jarabawoyi a makarantunku na yaranku, waɗanda za a ba da Hausa. Kamar misali, za a tambayi yaro a ce masa menene fatanya, menene magirbi, menene garma. Na'am, to wannan ƙalubale ne ga Hausawa tsantsa, wanda ko a yanzu wani in ka kira shi ka bashi waɗannan ba zai iya nuna maka su ba. Ko kuma ka ce masa menene rafi, menene kwazazzabo, menene kududdufi, menene dam. Waɗannan ba kowa zai iya ba da su ba. Idan muka dawo abin da ya shafi ɓangaren wato shuka, za ka iya tambayar yaro ya ake shukan masara, ya ake shukan gero, ya ake shukan shinkafa, ya ake shukan wato alkama da dai sauransu. Wannan shiri ne wanda zai ƙayatar matuƙar gaske insha Allahu a wannan tasha, wanda kuma ya shafi tsantsan harshen Hausa da abubuwan da ake amfani da su a Hausa, kama daga ƙira wato da abin da ya shafi tiri da kuma abin da ya shafi jema da dai abin da ya shafi saƙa da dai sauransu. Muna fatar za a ji daɗin kallon wannan shiri a wannan tasha ta Tilawa TV mai ɗimbin albarka. Ku biyo mu insha Allahu. Muna muku fatan alkhairi.